Mace mai neman aihuwa, ki je ki nema kifi na tarwaɗa, kwai ɗin kifin da fura ki dama ki dinga sha a lokacin da kike al'ada, za ki sha mamaki. Juna biyu bi'iznillahi ta'ala sai kin ɗauka juna biyu. Matuƙar in dai za ki yi kwanciya kuma kina shan wannan abun a lokacin period, tarwaɗa, kwai ɗin tarwaɗa da fura ƙarshe ne. Wannan magani in dai juna biyu kike so ki je ki gwada, ba sai na yi dogon bayani ba. Idan ba a dace ba ki kira mu za mu yi maki ƙarin bayani. Idan mace tana al'ada tana period sai ya zamana wasu mata sai gan wannan tsumman ko always ɗin suna ƙonawa, wasu kuma su jefa shi a saman toilet, wasunsu kuma su saka shi, wasunsu kuma sai su jefa a saman bola, wasu kuma jefar a saman anya. To wannan bidiyon naku ne. Duk macen da take al'ada tana ƙona tsumman al'adanta, to idan ta samu juna biyu immediately daga wannan jinin, idan ta samu yaro ta samu juna biyu, idan yaron ne ya girma zai iya mutuwan gobara. Haka ne idan tana jefawa saman anya, babur, motoci, kekuna suna takawa, idan yaro ya girma ta samu juna biyu immediately da yaro ya girma to yaron na iya mutuwan accident na hatsari. Wannan research ne da aka yi ake muku wannan bayani don haka mata ku kiyaye. Haka ne idan bai kamata na mace tana filo da zanin goyon yaron ki ba, bai kamata kina haka ba. Idan kina ɗauka zanin goyon yaron kina filo da shi, to yaron nan zai zamanto yaro wanda zai samu rashin ɗaukaka, bai samu ɗaukaka ba idan ya girma. Haka ne mace da take jefa al'adanta a cikin matsayi a cikin toilet tana flushing, to idan yaro ya girma zai ba yaron bakin jini, bai samu farin jinin mutane ba. Haka ne mace mai al'ada tana jefawa a saman bola, idan yaro ya girma zai zamanto yaro ne mai ciye-ciye a bola. Haka ne idan yaron ki yayi fitsari ki yi maza ki wanke da wuri, in ba haka ba idan ya girma zai samu rashin lafiya a cikin jikinsa, zai yi rashin lafiya ko wani cuta a jikinsa. Ki dinga wankewa da wuri da zaran yaron ki ya yi fitsari a ɗanyen, ki wanke ki shanye. Wannan shi yafi maki alkhairi. In Allah ya yarda karatunmu na gaba za mu yi magana akan ciwon nono. Da yawa ana fama da haka, kuma duk wani abin da muka bayar ku gwada za ku sha mamaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.